gwamnan jihar Lagos Mr. Bola Tinubu shi ya kirawo shugabannin OPC din nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita ya tafiyarsa gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke sai wa 'yan OPC din makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi. Su wannan 'yan OPC din na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su a kwace shanunsu a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Kwana-kwanan nan da ya je ya aikawa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara, ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba zan saurare shi ba. Amsar da ya bai wa Buhari kenan kwana-kwanan nan. Shi ne wanda ya daura ɗamarar yaƙi yanzu da cewa ba yanda za a yi tunanin shari'ar musulunci ya je kudancin ƙasar nan in su suna da rai. Kuma abin mamaki wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai 'ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yanmu duk inda aga waɗannan da zai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe 'yan uwanmu musulmi, in an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000 don mun kashe 7 mai muka yi, ba mu yi komai ba. Saboda haka abin da muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar ɗaukar mataki. Mu sani cewa yau kwana uku a jere ana kashe mutane, ana kona su, ana yayyanka su, ana kona makamu, ana kona kantinan su, ana fashi, ana fyaɗe ga matan musulmi, kuma duk ai shiru a kyale. A ce ana bukatar zaman lafiya a ƙasa, wallahi tallahi zaman lafiya ya ƙare. Zaman lafiya a wannan ƙasa matukar ana wannan ta'addanci, wallahi tallahi ya ƙare, babu ja da baya. Menene sai an kashe yan uwanmu kwana 3, awanni ɗaiɗai har 68, awa 40 da wani abu ana yanke mutane ana karkashe su. SSS suna nan, soja suna nan, 'yan sanda suna nan, shugaban kasa na nan bai tafiya ba, 'yan majalisar wakilai na tarayya, 'yan majalisar dattijai suna nan, sarakunan gargajiyarmu suna nan, malamanmu suna nan. Kowa ya yi shiru ya zura ido, kowa ya yi shiru, ba wanda ya ce komai. 'Yan siyasar mu suna kallo, sannan kuma daga baya wani ya zo ya ce zai lallace mu yi mana dabara, wai ba rikicin addini bane ba, to rikicin ne ba na addini ba.